Assalamu alaikum and welcome back to my channel. So kamar yadda na muku alƙawari zan muku video akan yadda ake yin self click a cikin Adsterra ko kuma wanda suke da issue akan self click ko kuma mutum after ya gama tara kuɗi a cikin GG agency sai ya zo withdraw kuma sai su kulle mishi account din shi sana shi cire wannan kuɗin. So insha Allah a wannan video zan nuna muku me yake jawo wannan abin da kuma yadda mutum zai yi solving wannan issue din. So maybe ka fuskanci wannan issue din ko kuma a'a da wanda ma bai fuskanta ba yanda za ka kiyaye kar nan gaba kai ma kai kalan wannan mistake din ka gama tara kuɗi $100 ko $30 ko $50 su zo sana kai withdraw su kulle maka account ɗinka. So before mu shiga cikin bidiyon kar ku manta da subscribe ma channel nan ku like ma bidiyon nan sannan ku share din shi, anan kar ku manta da join na group din mu na Telegram da na WhatsApp, za ku samu link din su a description na bidiyon. So goyin da ba san GG agency ba, so GG agency site ne wanda ake yin CPA marketing a cikin sa, wato baka bukatan ka saka ko CC zaka fara earning kuɗi a cikin GG agency. Abinda kawai za ka yi shine CPA marketing ake yi a cikinsa. Idan aka ce CPA marketing a cikinsa shine cost per action, wato za ka je akwai offers da yawa, za ka ɗauki wata offer za ka nemo users, kun gane? Idan ka nemo user misali za ka ɗauko wani offer akan subscribe ko akan install na wani application. So duk wanda ka kawo shi install ko yi subscribe akan wannan abin da aka ce a yi subscribe din, za ka samu kuɗi za su biya ka, wanda duka da kai da wanda kai da ka yi aikin da kuma wanda zaka bashi link din ka yi aikin, dukan ku ba wanda ake bukatan ya saka courses sa, duka free za ku yi. Kawai wayan ka ake idan kana da waya da kuma data is okay, kai ba za ka sa kuɗi ba, shi ma ba zai sa kuɗi ba, duka za ku yi aikin annan ka samu kuɗin. So a kwanakin baya da suka wuce akwai bidiyo da nayi akan yadda ake yin self click a cikin GG agency, wanda za ka yi self click. Wato idan aka ce self click shine za ka ɗauko offer din kai da kanka, misali da waya ɗaya ko waya guda biyu zaka ta yin offers ɗin, kai wannan kai wannan kai wannan, and then zaka je ga revenue ɗin kai na hawa. So after na bidiyon akwai wayanda ko in ce ba su gane kan yadda self click ɗin yake aiki ba, kun gane, wanda yanzu zan muku bayanin yadda yake aiki. So ba wai iya GG agency ba, kowane site ma idan dai zaka musu irin wannan abin, misali abu da ya hada da cheating, kun gane, kamar yanzu misali kan gani ka ɗauko waya kai kaɗai ka ta yin abu za su rufe maka, wanda irin su Adsterra ba ma su ba, duk wani site da kuka sani ba su yadda da irin wannan abin, shine mutum ɗaya ta yin abu shi kaɗai. So lokacin da na bidiyon nake cewa saboda lokacin akwai offers ɗin da za ka ɗauko za ka je sai su ki maka combating, na ce so mutum zai iya amfani da wannan method ɗin a wajen gane offer tana combating ko kuma ba ta combating. So akwai wanda za ga sun samu off da wayansu guda ɗaya, bayan da wayansu guda ɗaya kuma a cikin browser guda ɗaya sai ga mutum ya yi offers 50, ya yi offer 30, za ga finally ya gama tara kuɗin shi, maybe kuɗin shi ya kai $100 ko $50 ko $200, sai su zo su kulle mishi account su hana shi cire wannan kuɗin, saboda ka yi cheating nasu kuma ka yi cheating yadda za su kama ka. Amma bari na ba ku wannan yadda za ka yi, wanda actually ba haka abin yake ba. Yadda abin yake, misali kai ne kake so ka yi promoting wata offer, so kana so baka so, misali kana so ka ware kuɗi ka ba da ad nata, ko kuma kana so ka tura wa friends ɗinka ko kuma a cikin wani group ɗinka. So kun ga misali ka je ka ɗauko wanda ba ta combating, kaga misali ko ka zo ka ɓannatar da kuɗinka ko ka zo ka tura musu sun gama clicking and then kuma ta saboda ba ta combating, kai aikin banza. So shine ce muku a lokacin zaka iya amfani da wannan self click din, sai ka ɗauko offer sai ka zo ka gwada ta a wayanka. Idan ka je kaga ta maka combating, that is okay, that is good, zaka iya zuwa ka ɗauki wannan offer ɗin ka tura ma duk wanda zaka tura, amma kuɗi zaka saka ka je ka bada ka yi running ad a kanta, zaka iya sakawa baka da wani matsala saboda ka yi testing nata. And then kuma akwai wani wannan da mutane suke yi wajen yin self click ɗin, wanda kuma ba haka bane, shi ma yakan jawo su gane ka. Shine misali kai ne a waya ɗaya kuma account ɗinka na GG agency yana cikin Chrome browser ne. So in da ka yi wannan offer din ya kamata ka canja browser din, kar ka je still a wannan browser din ka ce duka za ka yi wannan offer din. Misali account ɗinka na Chrome kuma ka je Chrome ka sake yin wannan offer din, ya kamata ka canja browser, ka nemo Masis browser ko Opera ko kuma wani browser da ya kasance ba Chrome browser ba. And then sai abu na biyu kuma da za ka kiyaye shine kar ka na yin offers din da yawa. Misali za ga wani
shi gaba ɗaya ma total abin da ya tara na account ɗin shi ko $100 ko $200 duka da waya self click ya tara wannan kuɗin. So in kai dole za su gano ka, like kai offers sun fi kafin ka tsaya $100 misali, kai offers misali ya sai mu ce kai offers guda 20 duka da waya ɗaya, babu kai dan canja wayan ma, like dole za su waro ka. But amma kaɗan misali kaɗan yi ɗaya biyu sai sauran offers ya kasance dai majority na offers ɗinka a wani waya aka yi duka ba wai a wayanka ba, wanda gaskiya suna da su barka ka gama tara kuɗinka sai ka zo finally lokacin withdraw kuma su hana ka, kun gane, su rike ma kuɗin su yi prison na account ɗinka su rufe account ɗin. So ga wayanda kuma already su aka rufe musu account ɗinsu na GG agency ko kuma su zo withdraw kuɗin su yaƙi ficewa, so abinda za ku yi da farko da ka je ka yi magana da manajan ka, da ka yi contacting na manajan ka, za ga kowa yana da manaja nashi a sama, za ka dan gani wanda yawanci yanzu da ga na kowa Karim ne. So za ka je ka masa magana, za ka iya masa magana ta Telegram ko ta email ko kuma ta tina manta ɗayan social wannan. So za ka iya masa magana ta wajen, so zai fi gaskiya ka masa magana ta email. Yes, I think zai fi ka masa magana ta email, saboda kaga Telegram like za a iya rufe account ɗin kama mutum like kaje kana masa wani magana irin shi mai aka, kun gane, maza zai iya report naka a rufe maka account ɗinka na Telegram. So amma zai fi ɗaukan abin da mahimmanci ka masa magana ta Telegram ko wata Telegram sorry ta email, zaka iya masa magana ta email. And then idan kuma baka san me zaka ce mishi ba ta email ɗin, like zaka iya zuwa ko irin su ChatGPT haka sai ka tambayi ChatGPT da Hausa. I know ka iya Hausa ko, so zaka tambayi ChatGPT ka ce ya rubuta maka account ɗinka ne na GG agency ya samu matsala kaza, aka zo cire maka kuɗi kaza, a ƙarshe sai ka ce masa ya rubuta maka amma da turanci shi ChatGPT, so zai rubuta maka. Idan ChatGPT ya gama rubuta maka wannan letter kan, zaka iya customize nashi, kun gane, sai ka ciccira abin da ba ka sa a ko inda wai ChatGPT in ya rubuta musu wani from sai ga mutum kawai yayi copy nashi all from top to down, kawai za ga ya copy shi all, wanda ba haka ake ba. Dole ChatGPT in ya rubuta maka dole da ka zo ka dan zauna ka ciccire wasu abubuwan, akwai abin da ba a bukata, akwai abin da ake bukata, zaka iya yin haka. Annan kuma zaka iya kawai contacting nasu, so idan kai contacting din su insha Allah za su saki maka account ɗinka. In kuma ba su yi niyya ba account ɗinka sai dai ka sake buɗe wani, ka kiyaye abin da kai a baya saboda kar a sake kulle wannan account ɗinka. So guys, idan kuna son ci gaba da kawo muku wasu strategy ɗin kamar yadda muka yi a baya akan GG agency da irin so Adsterra, za ku iya rubuta min menene ra'ayinku a comment section na wannan bidiyon. Idan kuna so ni kuma zan ci gaba da kawo muku wasu tricks ɗin ma, kun gane, dan yanzu gaskiya akwai sabbin strategy na irin su Adsterra, monetize, irin su GG agency da sauran wasu site na affiliate marketing da CPA marketing. So menene ra'ayinku? Idan kuna son ci gaba da muku bidiyo irin wannan, za ku iya rubuta min menene ra'ayinku a comment section na bidiyon nan. Annan kar ku manta ku yi like ma bidiyon nan, sa'annan ku yi join na Telegram da kuma WhatsApp group mu, za ku samu link din su a description na wannan bidiyon. Bye.